إن كانت الأمة من إماء أهل المدينة. الفصل 20 عدله وأمانته صلى الله عليه وسلم. fasali ya shi ci dana a nan waje bayani ya yi ya tiyan adalinci bayan da muhammadu wani annabi ya za adalinci na zandoro na ji imani da adalinci bayan da yana za mu shi zaban zauro da yin ce ma'azalla su ko bai yi tsawa ake munafiki ti bana yi sokon macile ani ide ya nabi aga nabi otu na nabi wajen adalin ciyana ma'azalla har ya nabi ashiyon foga da kakamin cin adalin ciya zikiya cin adalin ci gancin su abari jufu shiga ga da su bati foga nabi ga yuya ya ji ti bobe ya wuji na jikin domin tinye wadana a cira a tinye wuzu wani bobe ya zo sarrafa ibe za na shi dan na yi biya na da wasu masu kogwari tsawa da kyadar sa da yi na ga alkabi ya gajiye ya yi bayani da وسلم وأمانته وعفته وصدق لهجته فكان صلى الله عليه وسلم آمن الناس وأعدل الناس وأعف الناس وأصدقهم لهجة منذ كان اعترف له بذلك مهدوده. Boya nabi ala kawaga ke ya adalin ciwo ezo layon jimbe kembu boye ne nge ya adalin ciwo unji ga ga layon madedia unji ga adalin ciwo ezo layon jimbe kembu boye ne walayon lo chiba ne uncha wu yibele lachina walayon lo kyabo banale la kyabo wanwoyina nge ya adalin ciwo misali takane bana ibe imi gubayena misali mai labiyo aga ga adalinci ne ba ni takane imi guba ona nga daidai fucin wuce izo halunci wadda imi guba wadda ga wa gaya na aka ji amfani da yi na adadi na walaya na nan ga wa aya na wazo halunci shi wadda da imi guba ni nishi bobi wani da na nan wadda yi gutsuwani ba ti so dena ula deja waga dinga wa gaya na gaji amfani na begaji katabo na shari'a ga waga da adalinci na tsoyi begi kamar na waga lagu bayanwe na tsola deja na wani yanwe kan ga wajen adalinci amma ga waga gubaya na tsoyi kamar na so dia gindo ana wacho la ku ba ya uma wazo alon chichi ya an kali te ne ga ta cikin nogo yana gwe enduro ina wuji de kendo wa gwe ina we ya da lincho ba su ne yimi e boru ko de di kamana o kala e ku ba sha ya wi wa lolo che ba de juji una mai boruji na o kala e ku ba ya mu to boruji ga yo nini nana wala tu gafiya yau na mai da yi kamar na wani jatara ne ne a zuwa ni wa ga na bashi bawani idan ka dai tusar ne ga dalin shi daga da wannan so ku yayi ku da jiji ina wa ba za da shi ne annabi Muhammadu wace ga wa ba za ba la so amana ya annabi wace ga wa ba za ya a yin wannan annabi wani ne ke ga gani bi eye gidan zagi-zagi na bi aibi lenye zai na nga ya ifoto ezu keka bi eye gidan yi mizaji bi eye gidan aibi zai nga ya ifoto a cikin ga wa ba da ya sidi kula hajjati yi gaskiya ta yi bogin ya ga ya nabi lahaja e bogin ya ga ba ne kai da ta musu wani oga gawa ta gaskiya oga gawa ba da yin gaskiya ta yi bogiye ga annabi wuce ga o faka na amanan nasu
annabi ya fi zanen zanduro ya mana ga ba ta ta ci da wani kalima ya asali alhamza guba ina wayu ya kangana kana a amana nas a amana to larabawa mai jiyanta alhamza guba ji da nan ni alawa ya sam sai ga ni da fitin lu ya madda ci ga amana zanen da aminci ga zawan gishi ba ta nan wa a adalin nas nga mace yi zanen mai laci ba ga zandoro na bekin da wani wani wa afan nas nga mace ta zanen wani ne ga zandoro ke ga biya aibi wa za ya za ko ya gidan zage-zage nan wa astaka wallah jatan annabi mata gaskiya ya bogi ga zandoro ba ta muskana tun daga lokaci na annabi dangon na daga gigizo ni na har da nun da gugi har ta na e ya guta ta ne za ta gona da ci chukwa na be na ela ida ga kanjo e giya har ta da giya shi turi e te zala ma na ya sai gibirigi sai da biriyo fa ela ida biriyo la ya shi lo ban do a uga ganga ga ina Muhammadu gana ya lobe ke mutane ne gaskiya na ke ga wani ta annabi ga don ita falahu bizalika muhada kamin doro na alifija zumungu madaga tabona e ga wanda daga harfi na shizoya alifija wuce na wati wuce ke ba da madda na tsotar zumungu ne muhadu ọ̀gá díẹ̀ ni wọ́n ti pàdé gbàpẹ́ àlàáfíà àlébìjá náà. wọ́n á lẹ́bì zànẹ́yẹ sùn bí oyin náà zànẹ́yẹ wáwọn náà àtọ́ àlẹ́bì ya gaskiya ga zamanu àtú ya gaskiya ga gaskiya ta curo àtú ya gaskiya ga zànẹ́ wani ne wani tun yi da bidiyo wani damu a tato zanayi makiyu awa da yari ya nufi ko miskala zanati ya nan a can gaskiya ga yadda ma nuna zane wani ne nuna zane ta gaskiya nuna a magawagai waye wangi na gari bata nan a ga fona makire ne ciyawa ga zaguwa yau a ga dange ga zaga da wadan yi wa kuma soyi wa ya zabe mu makire wa ya zabe ke na to alayi su mani na waye da an to nga peke ndu ina kacha eginche fa nge hivi nile ngada diga zabiya mo nge hivi ne tete kata wono e bana goro yo wodan mun kibo da na makiri da bonya la usman to yiwa mutaki ko la usman de hivi ne a rola wala de hivi ne la no la usman de hivi ne wo de ga amma ko no so ya la usman de ko la usman de hivi ne la yu gaskiya ma to ada bishike ngaye ba dawo wani makiri ya zai wanda hannun da hankuli ne mai makiri wani a gano ba masoyi wa zaɓe ma amma wani masoyi zaga ga wani wani da hankuli na gano da cike ala ya gaskiya ko da hankuli wani ya fi ganewa to makiri ya nabi a tambari la ya nabi ga zaɓe wani ne wani gaskiya ta shiro amma na nan wasu shiro وكان يسمى قبل نبوته الأمين. أتواتو سنة تولا مجيا شبا غير زامي شروع. قال ابن إسحاق لكن ابن إسحاق نجاهي كان يسمى الأمين لا في يعني لا أميننا لما جمع الله فيه من الأخلاق الصالحة. كتب يقولون سقاط باتا في نقاشين كانوا. وقال تعالى مطاع ثم أمين. مطاع أنا ذاك من لا تسقو كم بعضهم أمين زاني سكتي سقو سكتي أوكي كم يدور ala wali sakati yu dana to mu ya bi chazo e wani duru ma kai ne e don kada da wannan ala da shugaban kasu kan bi ga ni ba ga to zai to dai sakati maga kan sakati mu ji don shi go shugaban kasu shi fe don fe ka mu da ni ye yo wali to wali ga tugo mu da kaza kan mu da to kwanti je yu kawai ke kwanti mu ta ko mun na shikenan mu saka da ke dudani mutara kayan na ga ne ga ji dacewa ya ginke shugaban kasa nga ka zogenci tare da wuce kuma da yake kare nan
banuga na bi bonu wala bi banuga wa ya wa wa na bi yo na bi yo to a ti yaga annabi ga secretary Allah ina da da kai Allah ne ina da wuri daga dono ina mu yi daga dono mu ga samma ba go kuma na ta ba la shi ka tuyo aminu secretary ya Allah أكثر المفسرين على أنه محمد صلى الله عليه وسلم. أكثر المفسرين وكم من يجي فسر القرآن aga aminu na lade babu ga mutwayu yo da nan annabiyo aja da man ya fasara Qur'ani da shi daga malaika Jibril daga tuwo malaika Jibril ga mutwayu sama aminu zan da shi ne man ya fasara Qur'ani yo a shiga lawo amma gwakko jimman alkadi ya ga annabi Allah sallallahu ta'ala alaihi ga ka do ga tuji alkadi ya go ga baitan kami na Qurayshawa jikin tarabin liyoji bana wata azabat har aje kungiya tuye mi gwannan na ɗiga sunan kami na fiye tu masalati ka ba wuce tuna la takun tabona sai ya yi da su waje na za a lauta mo akamu anna awwala dafil alaihim bana je suna na gan kabila na la ta bun daga kan mu da mana kabila na la ta bun daga mana kabila na lam so ga mamu ba ga bogan nu sabe yo to ele ya je ne ga ya shi mu ya shi ba ta nu cinta a dai cinta to i ci dojile ba ta ya go wa ne ga ya da yake da fi mu wala ci ya to sai da ga ta ba da za mu suna mu ta boya yi ya ga shi sai ya yi ba ga ci da ga ina ya ga zan goyi wa ta Annabi Muhammad Annabi ne ga ta Muhammad yo kike nan ne yayi da dai ya mi ciwo ne yayi ba ta musu hada yi a tafi na ko ne ko ne yayi je da na ya shi lawo de e ko na to ke wo ge za mi ciwo ba da to cikin ne da Annabi ana ga kabilan suna ga yi je dai ko ne wani za mi وذلك قبل نبوته نباتا على لي والدي جفاني بكانغا وقالوا هذا محمد هذا الأمير قد رضينا به محمد يوني إذا نجمو باتا يدا جيبي مو بلو كاباي النبي إذا يجي مولنشي لا بودا متابعي wani zaɓo shi na jin annabi a nan wace ake yabu amma annabi ya goza yi kiwon noyi nan ya je kaɓe no laɓe ba nan mafi tauji shi a fi cin wani ke gina da jinan mafi latakun muci mafi luta ta ciyan ya je da su wadi nan ngato babu nusa ya kabila ɓata nan a ga yan kabila kaza nan a ga yan kabila kaza nan a ga yan kabila ngato mai wata nusa kabila doro dula gusu ne da wakin nan àtàwọn àsùnwọ̀n tó yẹ tún yà fi méjì àti tún gẹ́gẹ́ lọ́wọ́ àdé lọ́wọ́ tó dé ìgbà náà láàrin ìlú àkókò náà ti wọ owó ní ti látàbí. Nàbúrò àjẹrà àlọ́ jẹrà ẹ̀nà ìwé láwùrá ló tún wọn. Ọtún lò. Àlẹ́ mi gàdọ̀. Zẹ́kẹ̀ ní fa young boy yìí kángọ́ fa young boy. Ńlá gẹ́gẹ́ àgbo ìdìbò bá ẹgẹ́ àgbo ìdìbò kúrò lẹ́gẹ́ àṣìlè kángá. Àbẹ́ ìdájú bí gbọ́ ọmọdé ọmọ ẹ̀ tún gbọ́ yẹn nù sá. Mo zẹ́kẹ̀ ní. وعن ربيع بن الحتيم كان يتحاكم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في الجاهلية قبل الإسلام. Gaba gine ga rabiwa yau shayi na. Muga a yafi tun musulunci lafiya annabi da zakan yi uzuri ga diya ba annabi a yi lokaci wuya. Tun musulunci lafiya fa to annabi to la yi tuciya. Uzuri ga diya ba ne na annabi ga yi lokaci wuya. وقال صلى الله عليه وسلم والله إني لأبين في السماء أبين في الأرض. Annabi ce da kace ta shi ne mi shi ba da suna iko rai Muhammadu dan kubona meyana ezami ti soko mi sama bo meyana ezami ti soko mi kimbo yege wari soko ye sama zai wami yege wari soko ye kin zai wami sallallahu alaihi wasallam. حدثنا أبو علي حدثنا أبو الفتح بن خيرون حدثنا أبو يعلى بن زود الحرة حدثنا أبو علي السنجي حدثنا محمد بن محبوب المرزولي حدثنا أبو عيسى الحافظ حدثنا أبو قريب حدثنا معاوية بن هشام عن سفيان
عن أبي إسحاق الناجية بن قابي عن علي رضي الله عنه أن أبا جهل قال للنبي صلى الله عليه وسلم إنا لا نكذبك ولكن نكذب بما جئت به فأنزل الله تعالى فإنهم لا يكذبونك الآية. وهذه daga Abu Ya'la as-Sadafi ne ko al-Hafizu ana isa nabi dubu dari fitu wani don ujigan kabici kai bauwa wajen alkadi ya don kabici kan bauwa baka to ba biyu yin ci yawo izini mutum da wata abu fadili ko da ke lo adi har da ba so adi ne yigan ke yan sayyidina Ali ne to kuje daga da sayyidina Ali ga Abu Jahali so ku bela hanu ya ba diga nde gabe anabi ile ani ko ti bu fún anabi fọkọ daga mutu sa anabi Abu Jahali masiba daga mutu sa anabi nde fún anabi fọkọ ka sa Muhammadu ika gawa ika mana zuciya amma yana ce wo dede ina tsade igu ika mana amma ika gawa to ika mana zuciya an zo biyo maka abin da gaskiya ta ce amma yana ce wo dede ina da mutu ga ika mana ngole wala abin da mana zuciya to kita ta waje ne mi ga bi ga ika mana no ko da era ta ga Abu Jahali da ga no e ga no ba ne e ga tuke go to e ta yi ci ata sunna ne na Abu Hakam lai sunna annabi ga be change sunna Abu Jahal Abu Hakam da na ga gari ci ma shuru ata ga boye go aja yi ba ni maka je goni be doji aga yi ka Abu Hakam be mun ne maga ga da bani mun ga ga waji dode annabi ci be ga lai sabi da Abu Hakam ina ma wa Abu Jahali babara ke bono baba geri na fa'anzalallahu ta'ala abu da zai gaga na riga Allah bai caya daga fadin nan la yukazzibunaka Muhammad a ga wai kamar nan zuciya a to be ga wani kamar nan zuciya wa rawa ghayru la nukazzibuka wa ma anta fina bi mukazzib wa ga jo abu da wai kamar nan zuciya ito mun be ga taci mo la su kamar nan da وقيل إن أخنس بن الشريك لقي أبو جهل يوم بدر فقال شيئا أبا جينا أهنس جيا شريكنا نبيكم أبو جهل كمنا في كنا بدرنا فقال له يا أبا الحكم قال رسول الله يقول له ليس يقول له رسول الله أيوه أبو الحكم ليس هنا غيري ne shi ne mi biyo wani tsade yo kafin ne shi ne da nafa ga mi biyo wani tsade yo zan doro ya abu bala ta kami sai we yasma'u ala dan to ma wo kai ya ga ne to biyo wani bala tukbirni an muhammadin ga ma ya labari Muhammadu tunna sadiqun huwa am kadhib Muhammadu ne dai taci mun ba gaskiya ka ga kamar nan zuci an zo ne ya ba daga sai we فقال أبو جهل بينا والله إن محمدا لصادق وما كذب محمد قط والله أبو جهل ولا فا كاس kalau ada yang ada sokot sokot yang ada bau ni sokulu ada mulai ada wefa wakuti nga hakika Muhammadu lalle wale tauhidai ne munkiri wa inna la bi Allah alabi inna Muhammada la sadiqu hakika Muhammadu lalle gaskiya ta ciwo wa ma kazzaba Muhammadu kantu Muhammadu tabbasu ga mana da ko ke tinka makire jiri daga ta alabi bo wasala yaqulu akili mun da da bici da sun foda na mai gaga ita alabi وقال da Abu Sufyan ga ngai su da ga Muhammadu ya tuba da dini wuri da tugo هل كنتم تتهمونه بالكذب قبل أن يقول ya taba jin tuhuma da ya buzu ga mana da ka su biyu ga ganwa na biso kuyo na
قال لا. أبو سفيان لا تبعثوا لها صلى الله عليه وسلم. وقال نذر بن الحارث لم يجعل سيغا ويكذا قريشي قد كان محمد فيكم غلاما حدثا. ne Muhammadu da zakan yi wibon gulaman zakan yi adasan zakan yi bon gana ba da gulama hadasa zakan yi bon ga Muhammadu yi mutace ko أرضاكم فيكم. ya so ga yi ce da biyu yi katita ce so mutace ko وأصدقكم حديثا. ya so mai numa gaskiya ta kai ba ga وأعظمكم أمانة. ya so gugu ga amana حتى إذا رأيتم في صدغي الشيب وجاءكم بما جاءكم به قلتم ساحر. kiwa da shi kamine gina obi aya tin bokun je fi mapa ga mon yona mo je de ge gan mo de aye de woro ya dini ya ga wa je mo shi egina da kan yi to poro e to la fe ga ma gaskiya ta ga ma ma na to ga ma tu mo ge egina ci ga gbayin nan wa ya tin bokun je fi mace yan mafa papu shi kwa nina yin ce ga gan bebe ndo ci kaya dini daga waje yin mace yau kafin ga ganin kafin na shi na shi yo ha لا والله ما هو بساحر. ne shi ba da so ko yake na je mace صلى الله عليه وسلم. yake na je mace وفي الحديث عنه لما مست يده يد امرأة قط لا يملك رقها. egin na ma ke guta ci go biyo tunnun ne ga daga birgi na egula to na kabacin zagin doro ya na muji min waya na daga birgi ala ya na biye jojo ci kana ke ba begin zagi na yi ciwa ake laliwe feza ake padege tsugi ga mu barufu ga mu sauya ake taba liwe gugiyo na begin zage ba da kai fugiyo ya Ali Muhammad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil